So ya saka ni fama, ƙarshe ya sa ni kuka. Me ya hana ni barci? Abin da Maryama mun baro makabarta ina tare da jiya. Na yi rashin ta Maryama guna kuma ba ta da madadi. Yaya zan rayuwa na Maryama yau ya fi su kyawa adi. Na gode Allahu don ku shi ne ɗaike sauya tanadi. Banda kamar ya Maryama ni ma kuna ta banda madadi. Amma yaya zan yo kawai Allah ya ji kan masoyiya Maryama. Godiya ga al'umma wasu fastin wasu sun ka zo. Ko da gurin jana'izar Maryama nan ma na ga dandazo. Yayu abokai da ƴan uwa na kara sun yi sun ka zo. Nama waɗansu ba su san da an yi ba daga baya sun ka zo. Godiya gurin iyayenmu domin sun nuna so. Domin akwai abin kwatance a rayuwar mani da Maryam. Baba abin da zan faɗa sai dai in gode Rabbana. Sannan na ƙara addu'ar Allah ji kanki na ƙara dangana. Aka rashin ta Maryama na yi kuwa karaina na adana. Na ga so na ga jarabawa tilas ne na bayyana. Ina shiru wani lokaci na ji tamkar kin yi magana. Babu kamar ilahu amma samun tamkar ki kwaiwaya Maryama. Ina yi godiya ga mutane na a zahiri. Amadu ta gaban aboki ya yi mani kokari. Sannan akwai mai gidan jijo ya sanya nazari. Akwai su ko ba bakwai wali Mustapha sun yi kokari. Amatu shehi ya yi kokari na Amatu masu shi'iri. Tawagar Musa a Hababu sun yi mini ta'aziyar rashin Maryama. Na yi godiyar abokan sana'a duka na yaba da su. Sannan akwai makotanmu su ma wannan jinjina ga su. Sannan abokai na nesa tilas ne su ma na gaida su. Musamman mutanen Kano da Abuja gare ni baya su. Ba manta kowa a sha'anin kowa ya zo ina da su. Allah ina ta yin ja'i gare ka haska kabarin Maryama.